komanda akida ajandar musabuwa da hanta da zeba anan za anan jini da dadi da babu murtala babu tantama muna nan gidan kayan amana a tsintsiya a motsa haya ka amike haya to a tafa haya daga akan garo akan garo sai dai a kashe mu haya akan garo sai dai a rasa mu haya kai akan garo sai dai a daka mu haya mu akan garo sai dai a daka mu haya a garba in an so a disa mu haya a yora ne ma kai a bishe mu dan akan garo sai dai a yi ba mu haya ba ma shakar nuna kalar mu haya komanda haya to ina da karo ni na sai rago haya a ina sanyi na tana da bargo haya to komanda dan gando da gogo haya wanda shi baya gaji ya fada ungo haya daga ladi mangaro da gizango haya ka tattara kaji duka ajogo haya baya haya basuta haya komandan gandoji ya halarci haya jini kuma gadon gidan mutunci haya mutum ne karshen kalar karamci haya sahihi kuma mai yawan zumunci haya dabino ya girmi ya yi kauci haya shi za a kira dole in taɓaci haya ya ja zuga har a sami yanci haya da ya zo an ƙara nan kuburci sam haya a tibudin danko akan yi faci haya na karfe tunuko ya sami yanci dan galadi bangaro tsayayye ne